yeah, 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 yeah. Oh, baby, no. Gatika ni baka soyayya, kama ni kauna madube, gatika ni baka soyayya, kama ni kauna. Ni baka so ka bani kauna, ga cika wala majidaniya ma cikin zuciya na fara na boye gobe ma cikin zuci bakiya ta fara kuci naka kauna na zallan soyayya na boye oh hello baby na ne maturi kizariya na ni butu a gare ka nuna kujuka ni mafaran Kaduna na amma inda ni kai a hula na ci kwake na bira ni gani ke akwai beta da be matai amma beta ni imani yawa amma ninki karka damuwa beta ni iman bo arziki na iyaye na bace ni ya mere saboda in ce ni ya mere eni kuma ni bance da wanga shi da ake oh baby nan baka ke ka fara a baran ke ni gaskiya zuciya na ya so na kuma soyayya ne gaskiya ko ba ke ji na sha soyayya ke cikin zuciya na ba wai ba ga cika ka so ni mana bince